Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyo da zamu kawo muku, wanda yake nuna yanda za ka yi amfani da Pro Canva, ko kuma in ce yanda za ka samu Canva Pro, wanda mafi yawancin waɗanda suke amfani da YouTube suna yawan amfani da Canva domin su yi design na thumbnail haka, ko kuma cover, ko kuma logo na YouTube. To mai akasari duk Canva akwai wasu kuɗi da ake biya domin su buɗe maka wasu features waɗanda za ka yi amfani da su kai design mai kyau. To yanzu insha Allah idan kun goma cikin wannan bidiyo za ku ga yanda za ka yi ka samu wannan free Canva wadda ita ce Pro, domin ka yi ƙoƙari ka yi wannan aiki na. Yanzu sai ku biyo mu domin ku ga yadda ake samun wannan Canva Pro ɗin. Abu na farko da za ka yi shine ka tabbatar da kana da Google Chrome. Idan kana da Google Chrome sai ka yi ƙoƙari ka shiga cikin Google Chrome ɗinka. Ka shiga cikin Google Chrome ɗinka, za ka rubuta bingotango.com sai ka danna. Za ka ga ya buɗe ma, gashi yana scrolling ya buɗe. Wannan ads ne wanda saboda tallace-tallacen da suke sakawa. To za ka yi ta scrolling down. Yanzu ads ya yi blocking ɗin page ɗin, sai mu jira har ya saki. Ads ɗin ya riga ya blocking ɗin page, sai mu jira ya saki. Sai mu yi ta, sai idan ya buɗe ma haka, sai ka yi ta ja ƙasa, ƙasa gashi nan, sai ka yi ta can ƙasa. Muna ta taya ƙasa, zai kai wurin da zai nuna ma mu ta taya can ƙasa. Bari mu dawo sama mu gani, gashi nan. Saboda ads ɗin ya yi covering, shine ke sa ba ka ganin wasu abubuwa. Gashi nan. Gashi. Yanzu gashi pejin ya buɗe, sai mu zo ƙasa mai scrolling, mai ta scrolling ƙasa muna jawowa. Anan gashi inda kuka ga an rubuta how to use Canva, gashi anan, sai a taɓa shi. Idan an taɓa shi zai buɗe, gashi sai kai ta jawo a ƙasa, zai kai ka wanda zai baka dama kai wannan. Gashi nan. Yanzu gashi nan ya nuna sakan suna ta, sai wannan sakan ɗin ya ƙare. Da ya ƙare zai baka dama kai downloading, ko kuma ka fara
aiki da shi ita Canva Pro ɗin ta website ɗinsu. Yanzu bari mu jira wannan sakan ɗin su da ƙariya mu gani yadda za a yi aiki da wannan Canva Pro ɗin. Ga shi ne yanzu ya kawo 19 second, 18 second, ga shi ne ya kawo 14 second. Yanzu sakan ɗin su ne muke jira su ƙare sai mu gani. Ga shi nan 7 second, 6 second, 5 second, ga shi nan 4 second, 2, 1. Ga shi yanzu ya riga ya ƙare, ya baka damar downloading, sai ka rinna download kawai. Ga shi nan yana buɗewa. Idan ya buɗe ma nan zai baka wani wuri inda kaga an rubuta get here, sai ka taɓa shi. Get here ɗin nan zai buɗe ma. Ga shi ya buɗe, sai ya nuna maka ka yi login da Google ko kuma Facebook ko kuma email ko kuma ga wata hanya nan ta daban. To ni zan yi login da Google ne. Ga shi na yi login da Google. Ga shi nan zai buɗe. Na yi login, ga shi nan yana ta ƙasa zai buɗe. Sai mu gani ya abin yake ne. Ga shi ya buɗe. To ta ƙarshe idan ka duba nan gefe akwai wasu 'yan akwati ga su nan, sai ka taɓa shi zai buɗe ma. Ga shi nan sai ka taɓa setting, ka shiga setting. Za ka ga in ka buɗe sai ka shiga billing and plan. Za ka ga shi nan, ga shi ya abin ga, za ka gan shi ga shi nan zai ƙara aiki ne 9 ga watan June 2020. Wata ɗaya ne kawai. Idan ya ƙare dole sai ka sake downloading ɗin wani saboda wannan zai expire. Mun gode, masha Allah.